Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da warhaka. Kamar yadda muka yi muku bayani, yau mun zo muku da yadda za ka haɗa logo. Yadda za ka haɗa logo irin tambari na MTN. Yau da shi muka zo sabon darasi ne. Za muna kawo muku irin yadda za ku na haɗa logo akai-akai. Amma da Allah muna roƙon yau ne farkon zuwanka. Ka duba gefe da wannan alamar logon namu, gefe da aka rubuta wajen sarki tutorial, gefen wajen da aka rubuta za ka wani waje da aka rubuta subscribe. Muna so ka danna mana shi. In ka danna ka alamar ƙararrawa za ta fito a gefe, sai ka danna ta, sai ka kawo ta all na sama. Bidiyo in ya burge ka kuma za ka ga liking, in ka shiga bidiyo za ka ga liking a gefe. Da Allah in yau ne farkon zuwan ka, da Allah ka samu ka yi mana abin nan, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Amma dama in ka yi to dan Allah muna roƙon ka, in ya burge ka kai mana like da comment. Mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka. Yanzu ba za mu shiga bidiyon.